jiya sautin ya saka mata su raya, na fatattaki wake na biya daɗin sai sa mata su raya. A yau wani zance za ni faɗi mata ku matso na faɗa ku jiya, mazan da suke muku ta da kaya suke da kuɗi a gidan ajiya, ku gaya musu komai sun ka aje ku ne gaba gun daɗin ajiya, domin ku ake nema a aje har ma a siyo magi da baɗi. Abin da ya sa na ta da kaya a gare ku na ce mata su tsaya a gida, su ne ke gyara miya su girka abinci su fidda kaya, kaga alhaji ba kaka da kafa a gidansa yana santi wa miya. Bara na takaita ma ka jiya matsayin mata ya zarce biya, su ne suka sanya masu tura tun yaran ta bar ta da kaya. Buga mana ganga kar ka tsaya, waka ba ta yi sai da kiɗi, wakar mu ta mata ce da kiɗa, haba yan mata ta soke rawa, kiɗan garawa ta sai da aji, ba ma son mai bayan akuya. Wasu mata suna sun ka aje na faɗa ko in gyara miya, mijinsu yana famar wahala domin ya rike su zarce kaya, suna ci kullum ba su kiba, su ne ɗan wake banna miya, illar haka zai janyo wa mijinsu a zakai har kowa ya faɗi. A gidan ga akwai babbar magana yau za na faɗa ko za a buga, ya naga amarya ta yi kiba fuskar ga ta o'o kamar ka raga, mata ku sayo turmi ku aje komai kuka samu kar ku raga, zamani ne ya zo da haka mace babu kiba ta zan ka raga. Amarya shirya ko ita da na ce ku ci amma kar ku buga, mace babu aji auren wahala mi za ka gani balle ka faɗi, ko za ne aure na yi gini ban auren zukakka na ajiya, abin haushi na gani ajiya a gidan casun mu na yan abaji, wani ya auren mata ajiya sai gashi yana kallon abaje, abin haushi na a ƙasa ka yi auren mata babu aji. Wannan fatin mun zo mu aje a gidan suna mata ku baje, waggarawa da sa'o'i suke mi za mu gani balle mu faɗi. Kauce na yan mata su raya ki ga yadda samari ke rikita, tsaya ki gani domin ki iya gaba ki wa maza sai sun rikita. Haba antina juya ki raya ki ga yadda samari ke rikita, irin casun mu na yan abaje ya sanya mazan aure rikita. Garin kallon casun mu jiya muka tsinci amaryar ikwata, ashe ya auri so ilakwata can yarjewa ba ta ba har ya koma roƙo da kiɗi.